wallahi dole ne ka ganni a rikice. Uwar gida ce na hana ta zuwa kogi ibar ruwa. Ta ki bari amma yau ta je to ta samu matsala. Wallahi ta faɗi ta yi kariya bi a gwiwa. Yanzu haka tana asibiti. Ba na madi. Ya da ranka da lafiya kake barin uwar gida ta je. Ai kamawa ta kuma wallahi dan kai da ke Sakaci dai. ya Sakacin ka dai ne. ba sakaki bane wallahi. Yanzu dai lafiya dai ko. Gaskiya ba lafiya. Tana gida ko tana asibiti? Tana asibiti wallahi yanzu an kama gado kuma ba dan abin da za a bada na gado. Wallahi daga nan abin da yana da tare ta take wallahi. Kuma gashi ni Wallahi tallahi. yanzu na gane yadda za a yi. To, je asibitin zan same ku. To nagode. Insha Allah. Allah ba da lada. Allah ya ba da lada. Allah a kiyaye. Ai shi yasa Alhaji Karim nan. Allah shi albarka. Daudu. Ya baka je makaranta ba. To, hutu aka muku. To, a dage da Allah. Garan ba ko naira 20 ka sha ko? Sha halawa. Kaji? Ka gaida min da baban kaji? Kai yaka. Kawo. Ka ci kuwa ka kawo abin da aka maka mana. Baka aka yi uwaka kamar kai yanzu ka san yadda zaka kashe kuɗi. Je ka. Kai. Bina. Kai wai wani irin yaro ne kai wai. Kai. Ya? Waya ki kuɗi ka ƙarya kake yi. Kai ni ba yadda za a kace mun ɓarawo. Kai da gani na kasa ni ba wannan yaron gashi ne da waki. Ina kuɗin shi? Ni ban an san ma yaro kuɗi ba. Na kuɗin shi. Malam nan da na san ka ba. Yaro. Charri zake man. Waya an san ma na san ma kuɗi. To ƙarya kuke yi wallahi.